wace fasara kake bukata mu ƙara wani bayani yanzu akai duk wannan bala'i da musiba da Allah jiro maka kana bukata sai na sake ma wani bayani akan ta ka kashe musulmi da gangan saboda bai baka kuɗi ba ko ka ce mai hawa mu tafi ya ce ba zan tafi ba dan kana neman kuɗi da shi ka kashe shi to duk wanda ya ɗauki makami ya kashe musulmi ga abin da Allah zai masa muta'ammidan ka kashe shi da gangan ku zo ku buɗe mutane wuta a gari Allah ba zai yafe muku ba wuta zai dawwamar da ku ila yawmil qiyamati ilal abad ba fita daga wuta duk wanda yake kashe wani ga abin da Allah ce zai masa fajazahu jahannam sakamakon wanda ya kashe wani wutar jahannama ne ita ce kololuwar wutar da Allah tsine mu albarka kenan duk wanda ya kashe wani jahannama zai shiga ba wata wuta da kai jahannama bayan ka shiga jahannama khalidan fiha Allah ce dawwama za ka yi babu ran da za ka fita da kai a wuta in za ka daina kashe mutane ka daina kashe mutane in ba za ka daina kashe mutane ba mu in ka kashe mu aljanna za mu kai kuma da ka kashe mu jahannam za ka shiga wutar jahannama khalidan fiha kana mai dawwama a cikinta wa ghadiba Allahu alaihi fushin Allah ya tabbata a kanka wa la'anahu Allah ya tsine ma albarka wa adda lahu azaban aziman Allah ya maka tanadin azaba mai girma ku tuba ku daina kashe mutane kuka mutu kuna kashe mutane za ku ji jiki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ita fa rayuwar nan gaba ɗayanta mutuwa za a yi gaba ɗayanta mutuwa za a yi ka ga nan da shekara 20 zan mutu ba zan wuce ba in Allah ya da in ka kashe ni yanzu na haƙurin 20 ni zan tafi aljanna da yanzu ka yi saurin aika ni aljanna ne kai kuma ka yi saurin ɗaukar makanka matakin shiga wuce ne ba ma ka ji wani tsoron mutuwa kada wani ya ɗaga maka hankali ka san makomar duk wanda ya kashe ka ba zai kuma kashe ka kuje kwada shi a gidan wuta ba wallahi ba yanda za a yi kwada shi a gidan wuta ka yi haƙuri in an kashe ka tafi aljanna ka je ka dinga shakatawa kana hutawa a gidan aljanna baka ji abin da Allah ya gaya mana ba mu za mu shiga aljanna in Allah da inna ashabal jannati yawma fi shughulin shagali za mu yi a gidan aljanna kai kuma ka ji jiki a lahira mu za mu yi shagali a shugulin shagali ba Allah ce inna ashabal jannati yawma fi shugulin za mu shantake mu shagali a gidan aljanna insha Allah kai da ka kashe mutane billahi allazi la ilaha illa huwa kana wuta Allah ya tsine maka yana fushi da kai ya maka tanadin azaba mai bala'in yawa ko ku daina ko ku ci gaba da yi ɗayan biyu ne fa za ku mutu ba mai dawoma cikin ku duk ɗan ta'addan da ya shekara 100 dole bari ya koma gefe na kallon wasu kana gani Allah zai kyale ka da laifukan mutane Allah zai kyale ka ne ku ce a daina magana ba fa za a daina magana fa kan ku ba dan ba tsoron mu mutu muke ba wallahi ba ma tsoron mu mutu dan mun tabbata sai mun mutu ni dai bana shirka ni dai bana zina ni dai bana sata to duk laifin da ban ji wannan ba kuma bana gulman mutane to ina tsammanin Allah zai tausaya mu ni ban ce bana laifi ba ina laifi amma duk laifin da zan yi tsakanin da Allah ina roƙon yafe mini ni dai ba ma'aikacin gwamnati ballen ci kuɗin mutane ni ba wata ofis aka bani ballen ci kayan mutane ba ruwana da kayanka kuma ni bana shirka shirka ce kadai Allah ba zai gafarta ba إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء تتsoron me kai jika mutu ba kiran mutuwar kace ba ba kiran mutuwa ta same mu in da zo marhaban Allah ya kawo ta ba inda zamu mu tsere mata aina ma takunu yudrikumul maut wa law kuntum fi burujin mushada mu da makaranta wannan ayar a cikin azumin nan kuma zaka ji tsoron ka mutu amma kai da ka kashe mutane ka tabbata da Allah ya tsine maka albarka kuma duk kudin da zaka samu ba zaka ji daɗin su ba ka gani an kama barayi bandit ka ga mutum a wulakanci a kazance ba farin ciki ba annashuwa ba walwala ya karɓi miliyan 10 miliyan 30 kuma yana cikin wahala albarka tsine maka Allah ya ne ba gane ba ne
Allah ya tsine maka ne shi za kake jin jiki kake shan wahala. Ku tuba ku daina wallahi, ku tuba ku daina. In ba ku mutu ba ku tuba Allah na iya tausaya muku, saboda rayukan da kuka kashe haƙƙinsa ne wataƙila ƙyale ku. In kuma tuba mun zo muna karatu da ku kuna sallah kan lokaci, amma kuna cutar da mutane kuna zama da Allah zai ƙyale ku? Wallahi ba zai ƙyale ku, wallahi ba zai ƙyale ku ba. Na rantse da Allah bishin Allah ba zai sauka akan ku wallahi. Kuma mu je zuwa duk wanda ya ga wanda zai ga ya hasara rayuwarsa. Bayan an ci an kashe wani ba haka za su dinga tafiya a hasarar banza. To haka za a dinga kashe ku, haka kuma ku je ku ci jiki a layira, wuta za ku je direct ba sassauci. Da informant mai cewa wane yana gari wane baya gari wane yana ba, za ka ci ubanka a layira wallahi tallahi, wallahi za ka ji jiki wallahi tallahi. Ba kai munafiki ba kana cikin mutane, shi ne ya kisan wallahi bai kai ka laifi ba. Allah in za ku kama kanku wallahi. Mutuwar na faɓa ɗaya ce rak ita kaɗai ce, kai ka zauna karka mutu. An kama informant nawa ka baka 20,000 dan kana tsinan ne a 20,000 za ka sayar da rayuwar ɗan uwanka, kuma duk informant ɗan uwanka ne dan yana gindinka, yana kusa da kai, ba ne sai dan ya san ka. To ga cin amana, ga zamba cikin aminci, ga hanyar wahalar da musulmi da zubar da jini, za ka ji jiki a lahira, za ka tuba wallahi. Duk wanda yake rayuwa ya dinga addu'a, in ka mutu ka tafi akan imani, kar ku dinga wani tsoron su wallahi. Kar ku ba ku ganin Allah yana magana da mu karanta, yakhshawnahum ka khashyatillahi aw ashadda khashya. Wani da ke tsoron wannan mutane ba tsoron Allah haka. Ka ji tsoron Allah kawai ka kyale ko bai. Mu'mine wala yakhafuna lawmata la'im. Duk wanda yake tsoron Allah baya tsoron wannan mutane. Ba Allah bai ce ba zai iya rubuta ma kaddara su kama ka ko suka shiga, ba Allah bai rubuta maka cewa ba zan maka wannan ba, amma ka zama mai imani ka dogara ga Allah. Duk abin da ya same ka fawwala wa Allah, ka fawwala wa Allah kawai kai addu'a. In mutuwar ta zo Allah saka cika da imani. Amma wai wani ya daga ma hankali ya hana ka zama lafiya a rayuwa, shi kawai kuma yazo yana zama lafiya. In gwamnati ba ta yi ma ba ka dogara ga Allah kawai, ka dogara ga Allah. Duk wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, inna Allah balighu amra qad ja'ala Allah li kulli shay'in. To me kake tsoro? Kawai kai addu'a cewa ya Allah, in wannan ta ce hanyar tafiya ta Allah ka san cika imani. Na rantsi da Allah zafin bindigar ɗaya ne kawai, kana mutuwa ta dafi wallahi. Zafin kawai sanda ka harbe kai kana mutuwa, duk wanda taɓa jikinka ba zai ji zafi ba. Sanyi jikinka zai, sanyi jikinka zai. Zafi za a ji cewa an kashe wani. Yau wanda suka kashe Malam Jafar su ne da hasara ko shi ne da hasara? Wanda suka kashe Albani su ne da hasara ko shi ne da hasara? Ga kasa sai sun bari ana tawazi yana sauraron su. Me hasara su? Yanda ake sauraron Malam Jafar ko da yana da rai wallahi ba a sauraron sa haka. Albani yanda ake sauraron sa wallahi da yana da rai ba a sauraron sa haka. In fada ma yake shi an rigima ne. To me kake tsoro? Me kake tsoro? Ka dogara ga Allah kawai. Kai addu'a. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Allah ya ce duk wanda ya kashe musulmi da gangan Allah ya tsine masa, zaka dawwama a wuta, kuma shekarunka a duniya gaba daya dan ka samu kuɗi ne ka biya matarka bukata, ka samu kuɗi ka burge masu gidanka da suke kama bindiga, ka samu kuɗi ka sayi mota, ka samu kuɗi ka ci abinci, ka samu kuɗi ka yi sutura. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Za mu haɗa kai a lahira, kana gidan wuta muna gidan aljanna, a glass za mu hango jahannama tana ci da kai. Wallahi kawai ku dogara ga Allah, kawai ku dogara ga Allah, ba wani abu da zai faru da shi. Kuma wannan bala'in sai ya zama tarihi, ni na gaya muku. Mu je zuwa, ko su gaji su bari, ko mu gaji mu ɗauki mataki mu ɗauki makami mu ma mu bi su wallahi.
da ka gamsu gwamnati ba ta yi ma komai ba ɗauki makami kawai kai ma ka sai makami. Gwamna raɗa ya ce su ba su da lasisi ba iya kama su ba, kai wa kake jira sai ya baka lasisi, wa kake jira baka lasisi, ka sai bindiga ka aje mai tashi 300 wallahi, mai tarwatsa kwakwalwar mutane wallahi, da sun zo ka tarwatsa su wallahi. Kakkai da ka zauna haka, in ka zauna haka baka da wayo wallahi, baka gane ba ne, ka shirya kawai. Duk ka gan mu a shirye muke, duk ka gan mu a kimtsi mu muke, kakka ji tsoron kowa sai Allah, ko ka kimtsa da makami ko ka kimtsa da addu'a, ko ka haɗa duka biyu. Haɗa duka biyun ya fi kyau wallahi tallahi. Kakka wani ɗaga hankalinka, kawai ka dogara ga Allah. Allah shi ne gatanmu, shi ne mai tsare mu, shi ne mai ba mu gudunmuwarsa a ko'ina muke. Wa man yaqtul mu'mina, kai ku ƙara karanta ayan nan ku karanta mai bala'in da ke ciki. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam, duk wanda ya kashe mu'mini da gangan makoma sai kashe jahannama khalidan fiha, ba za ka fita ba a ciki ba. Yadda dan aljanna ya shiga aljanna khalidan fiha ba zai fita ba, kai ma an ka shiga ba za ka fita saboda kai babban laifi. Bayan shirka babu bukatar laifin da kai kisan kai, babu shi. Kuma wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine maka albarka, wa adda lahu azaban azima. Wai kai ko a masallaci kake kwana Allah ya kirga maka wannan musibi kana ganin zaka shani, ko ka ba kake kwana zaka shani? Wallahi tallahi mu ji tsoron Allah, ku bari al'umma zauna lafiya. Musulmi an san yana kashe kafiri ne a wurin jihadi, shi ma ba kawai da kima makami kashe kafiri da gangan ba, ba da gangan ba. Daidai da ciki, in ka kashe mutum, mace in an kashe ta ciki ya fara zubewa ɗan ya mutu shi ma fa sai an biya, sannan a biya na uwarsa. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana kallon wasu mata aka kame karasu yan makhzumiya, ɗaya ta daki wata, ta jefe wata, suna jefe sai ta jefe wata, ta yi bari, ɗan ya mutu, ita ma ta mutu. Manzala sallallahu alaihi wasallam ce a biya diyarta, sannan kuma a biya diyar yaron, a yan tabawa ko baiwa na yaron da aka shi, sannan kuma a biya kuɗi kuma sake yan tabawa na wancan da aka shi. Kaga jefe ake, ciki ya mutu ya zube sai an biya. Allah ya tsare mu, Allah ya shiga tsakaninmu da maƙiyanmu, Allah kare mu daga dukkanin mai sharri, Allah kuma ya shirye su masu shiryawa ne, Allah shirye su masu shiryawa ne.